shiga ta kama ni soyayya kamar virus wayo kaina. Soyayya soyayya yayya. San ki kamar virus a zuciya ya shiga yanar ke yan mata. Kalma ta soyayya a kisani ta fita jayayya. A yanzu ne aniya komai akan kaza na iya. San ki cikin raina tintini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fans, na gode da irin kulawanku da kuke bamu, da irin gudunmuwan da kuke bamu. Gaskiya na ga soyayya kuma na gode, ni take ina godiya. Kuma ina muku albishir da sabuwar waka da za ta fito, wato Maryama da kuma daga ni sai ke. Ina muku albishir da ba da daɗewa ba za ku ci karo da wannan sababbin waƙoƙi namu. Da fatan za ku ci gaba da bamu goyon baya kamar yadda na samu 100%. Ban yi zaton haka ba, na yi masoya a duniya, ina son kuma masoya na. I love you friends, I love you friends, I love you.